sarkin kayama mai daula ne da arziki, sarkin kayama masu fada ayyuba ake, sarkin kayama tarin da kuna wuce dari, sarkin kayama masu ƙasa ne da ayari, sarkin kayama masu takoba a zamani, sarkin kayama je ka alau lafiya gwani, sarkin kayama alfan da hakan a ce da kai, sarkin kayama mai waye za ya ja da kai, sarki naɗin Allah ga ka hadimi, mai kyau na salsala asali na kayayi daban, ina wuni ina kwana sannu malami, sarkin kayama gwarzo mun gaida jarumi, sarki da kyan sarauta sarki da ilimi, sarki jinin sarakai kake mun ji hakanan, ina wuni ina kwana sannu malami, sarkin kayama gwarzo mun gaida jarumi, sarki kana tafi jama'a sayi gangami, suna ta martaba ka suna gasara kinan, ina wuni ina kwana sannu malami, sarkin kayama gwarzo mun gaida jarumi, sarki kana ta kwana a sallah da lazimi, ka saba kai du'a'i dan tallakan kanan, ina wuni ina kwana sannu malami, sarkin kayama gwarzo mun gaida jarumi, da ado isa a ce sarki ke da zamani, sarkin kayama kai muka zo mi watan bari, me martaba maza sarki uban maza, tafi lafiya a sarki katar da zamani, sarkin kayama alhaji umar adan gari, dan shehu ma'azu sarki ka tara ilimi, Allah sarki gwani kai ke da zamani, kai saraki kai masa girma na kwarjini, sarkin kayama umar shehu gashi malami, sarki da martaba sarki da takama sarki na al'umma, sarkin kayama kundi saraukin malami, sarki a dangare mai kwarjinin ado tawi sugun ado, sarkin kayama umar shehu baya zulumi, zaki a zakuna kaji maza cikin maza, sarki uban maza mai martaba gidanka muka zo da gangami, sarkin kayama kai gaba Allah ya martaba, sarkin kayama ka cika sarki na kan gaba, sarkin kayama ka so jama'a da ci gaba, mai martaba alhaji umar to mu je gaba, sarki cikin sarakai na daban a ilimi, mai martaba maza sarki uban maza, tafi lafiya a sarki katar da zamani, sarkin kayama alhaji umar adan gari, dan shehu ma'azu sarki ka tara ilimi, sarki ka san da gwamnati su ma sun san da kai, aiki akai ka rike mukamai da yawa za mu jaddada, kai darakta can jihar kwara, kai famanin sakatare a kwara babuwai, kai kwamishina na lokal gammen hakan muje, jagoran alhazai na jihar kwara ka rika, ka rike mukamai da yawa rabbiyan nufa, daga nan ka zamo sarki mai martaba ashe, sarkin kayama ka zama bango majingina, sarkin kayama ka zama tsanin mutan gari, alhaji umar shehu ma'azu babban gwani, tafiya a hankali ka san tawakkali, sarkin kayama rai ya daɗe saraki gai da kai, waza ya ja da kai sarki a gai da kai, kowa ya ganka ya san jarmai a ce da kai, kyauta halinka ne kishi adanka ne, kowa fana ka ne mai san haka ne, gatan talaka ne mewa talaka ne, Allah ya baka sarki basu so a baka ba, maka ce a baka ba, Allahu ya nufa jama'a su rarraba,
suka zo suka yi mubaya suka bi ka hakanan. Alhaji Suleiman Ahmadu Baba Jarumi kai da bukata da sadaukin kaya ma kai ma a gaida kai. Unity Commander Vice President kasan da ni, kai ne ka ce mu wake sarkin kaya ma dai. Ai dole ne yabo na gwani jama'a kuje, mai martaba maza sarki uban maza, haka tafi lafiya a sarki katar da zamani. Sarkin kaya ma Alhaji Umar Adan gari, dan Shehu Ma'azu sarki ka tara ilimi. Sarki kana da addini ya wuce kaɗan, sarki kana da san jama'a ko ada a can. Sarki mun san da kyautar ka ta wuce kaɗan. Sarki idan ka so mota haka za ka ban, sarki idan ka so haji za ka fada aban, sarki idan ka so duka za ka kira amai. A ƙasar mu in a ce sarki kai ake nufa, sarkin kaya ma dutse kake ba a tankwafa. Gaba lafiya mu je, mu gidan kaza mu je, mu gano saraki kan doki na yana tafe, haka jama'ar sana tafe. Sarkin kaya maka cika sarki ana faɗe, ko za a yi rairaya ko ya za a yi tankare, haka ɗaukakar kace ta zo a killace. Sarki muje ga Hajja Zara'u za mu ce, Hajja Zara'u Umar kwai tawakkali, mata gidan saraki baitin gana ki ne, tsohon shugaban ma'aikatan kwara ce. Ta yi gwagwarmaya Hajja Zara babu wai, gaba dai makara gaida an Hajja Zara ta mu ce. Ga Hajiya Fatima Umar ya daɗe mu je, mata gidansa sarki na kaya ma malami. Hajja Fatima Umar waƙar mu sai da ke, mun zo gidan sarauta mun samu arziki. Mai martaba maza sarki uban maza, tafi lafiya a sarki katar da zamani. Sarkin kaya ma Alhaji Umar Adan gari, dan Shehu Ma'azu sarki ka tara ilimi. Ka shiga kasashe a duniya bijimin sarki, a ziyarci Saudiya sun baka masauki can, ka sauka Faransa sun baka masauki nan. Ka shiga Amerika suka ce ga gwanin girma, ka sauka a Ingila suka ce ga gwani sarki. Ka je Germany sarki, ka sauka Italy birni ado da Rasha, ka je har China babu wai, ka je kasar Dubai, ka leƙa Indiya. Sarkin kaya ma Yusuf waza ke yabo.